aljanin allo rubuta abin da kake so. Mu masu bukata da yawa kuma bari mu kure ƙarya mu gani. Maganin zazzabi dan zazzabi nake. Ina ga wannan ruwan zogale ne. Ruwan zogale ya fi kaza kawai saboda an raina mutane hankali. Bari ma in sa 500 mu gani. Wallahi naira 500. Bindiga. An bani jari. A to carbi in ringa salati. Wallahi dama ana istighfari ma za ga sauki ya zo din duniya gaba ɗaya. Wallahi na rubuta ina ga masu nauyi ne. Ba shakka. Kai tsaba san zuciya, ka bindiga ka nema fa. Ko ka biya ni ko in harbe ka. Tunda na baka ai na san ba zan harbu ba. Fuskancin banza da wani kai kake miƙo wannan abubuwa? Ba gani ba aljanin allo. To shi kenan yanzu a bani rabin kuɗin duniya. Kai ka zama mai cinye du, ka samu ka danna na ƙasa kenan. Baka tunanin wani ya samu zuwa gaba. To dan a ƙara raba ba rabi ba. Ka ƙara wata magana ƙaro ma kuɗi. Wannan ma na baka sai ka dawo da su. A hauka ake kenan. Kai? Kenan to na haƙura bari in tafi. Ka zo kenan.